kowa da kin gani sai dai ki bi shi da kallo. Allah ya shirye ki. Aramun ne. Fẹ́kẹ̀ tẹ̀lé mi lọ kálọ̀ gba sísá mi àbúrò mi àti màmí kálọ̀ gba wọn kalẹ̀. Dama yana son nema ma Adam aure fa. To tunda kuma ga Fati ta dawo na gan Fati ta zama ƴan mata aike kan sai a hada. Stay away from my sister. Stay away from my family. I don't ever want to see you around any of my family again. Do you hear me? Ina sunan. Ina gan su hankali na ya. Ba. Na ci kada kanki daga family na kinki. Wannan abin da kika gani kaɗan ne. Abin da zai biyo baya za ki ji daɗin sa. Da kira ki baki daga waya ba. This stupid boy of yours yana gaya mun cewa wai ki busy. Wani irin abin gane wannan? Gara gaya mun irin wannan magana. Da ki kashe mu kowa ya huta da mu ji daɗin rayuwar ba. Ce kaza ba ki taɓa cewa wanda kake so ba sai dai kai ki ce ko abu kaza ni abu kaza ba ki taɓa ce min wai ka zo za ka yi abu kaza ya ka gani ba inda kika taɓa nema na shawara sai dai kai ki ce kai kaza to yanzu me kike son yi Ayuku me ne yake damun ka ne me yake damun ka ka fito batun magana Fati ba ta sa kaya masu kyau maman Fati suna da kuɗi Tana shan waya. Tana shan biyu. Ga kudi. Komai da kuma sha take. Me take ce mun kuma aure wannan ya ne? I want the best.